gaskiya ne. Ku zo mu haɗa kai. Ku zo mu haɗa kai. Ku zo masu bi, ku zo mu haɗa kai. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Zo mu haɗa kai. Zo mu haɗa kai. Zo mu haɗa kai. Yan uwana gargaɗi zuwa gare mu, yan uwana gargaɗi zuwa gare mu, haɗin kanmu shi na cin gabanmu, haɗin kanmu shi na cin gabanmu. Tsintsiya ɗaya ba za ta yi shara ba, tsintsiya ɗaya ba za ta yi shara ba, sai mun haɗa kai za mu yi nasara, sai mun haɗa kai za mu yi nasara. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Zo mu haɗa kai. Zo mu haɗa kai. Zo mu haɗa kai. A cikin ikkilisiyu muna nuna bambanci, a cikin ikkilisiyu muna nuna bambanci. To yaya za mu ci gaba a cikin ikkilisiya? To yaya za mu ci gaba a cikin ikkilisiya? A cikin ƴaƴanmu muna nuna bambanci, a cikin ƴaƴanmu muna nuna bambanci. To yaya za mu yi mu gina gidajenmu? To yaya za mu yi mu gina gidajenmu masu bi? Mu haɗa kai domin wannan aiki. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Mu haɗa kai domin wannan aiki. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Aiki Yesu kyakkyawar hidima ne. Zo mu haɗa kai. Zo mu haɗa kai. Zo mu haɗa kai. Mu daina gunaguni da kiyayya da fushi da juna, mu daina gunaguni da kiyayya da fushi da juna, mu haɗa kanmu domin aikin Allah ya ci gaba. Mu haɗa kanmu domin aikin Allah ya ci gaba. Zo mu haɗa kai. Zo mu haɗa kai. Zo mu haɗa kai.